za a yi zaɓe a ƙasar. To sai ka kalli zaɓen nan da za ka yi in the light of the text we gave you, the text Quranically and Sunnatically, the textual references are there speaking for themselves. Waye kamata ka zaɓa? Waye cancanta? Waye ke da nagarta? Ni na rubuta a Twitter handle ɗina da Facebook nake cewa those with credibility, incorruptibility, sincerity, honesty, integrity, waɗannan T su ya kamata su canci ƙuri'aka. Ban ce da kai wani ba, ai kana da hankali, kuma duk abin da ka je ka liƙa wallahi Allah zai tambaye ka. Ishara ta ishi mai hankali. Ƙasarmu ta samu kanta a hali na wayoni yaso, an mata cin mutunci in a monumental ways, fraud, corruption, stealing, barefacedness, rashin kunya karara, ya ma yawa ya wuce yawa ke dan uwa. In this, you name it, mun zama laughing stock in the world community of the world. Mutuwa gashi nan a rasa rayuka ba a abin da misali, haba jama'a. To da haka wallahi idan lokacin zaben nan ya zo, in saboda kuɗi ko saboda wani ya ma ƙarya ka ce shi ne naka, je ka, za a tambaye ka ran tashin kiyama, sai kai bayani. Duk wanda ke da nagarta kowaye, ba mu da fati ka kawo shi. In kana da wanda ke da nagarta, matsala ita ce da ka ce nagarta sai wani ce to ai ba da mu yake ba, ashe ke dama dan banza ne, to inda haka ne ai nagarta aka ce. Nagartan nan okon kuma zai iya samun ta misali. Why do you feel worried? Why do you feel pressed down when you talk of honesty? Are you not honest? Are you not sincere? I do believe it is an important identifying feature to be incorruptible. Ƙasashen da suka ci gaba, me suke da masu corruption? Kashe su suke yi. Allah kuwa, Mr. Huang Huichong a China sai da suka kashe shi saboda ya sace dala 600 kacal, kuma a shekara 9 ta zo Najeriya. Dala biliyan 16 na wuta ina take? Da Allah ina wutar take? To ba mu da hankali ne wai? A mai da mu wawaye? Mu yankinmu na arewa an mai da mu kamar 'ya'yan bora a ƙasan nan. Mu ba kowa ba ne. Our rights trampled upon, maiming, killing, kidnapping, balkanization of a geographical zone of Nigeria on account of our religion, ethnicity and the like. Kuma hanyar shine zaben nan. Da muna da tsarinmu na musulunci a yau, ba mu da wata demokradiyya. But it is out of necessity. So wallahi billahi talla, idan rashin gaskiya ya rufe maka ido ka je ka zaɓi abu saboda son zuciya, to son zuciya ɓacin zuciya. Mu ce da kai wani ba, amma kana da hankali ai, kana da tunani, kana da imani, kuma Allah zai tambaye ka in kai zalunci. Wa sayalamu alladhina zalamu ayya munqalabin yanqalibu. Ba tambaye ka, ba zai yi kwata-kwata ka hada da wanda misali zaka ce shugabanci baka iya tuhumarsa da mallakar rijiyar man fetur, kai ka sani ne na sani, da waɗanda ainihin gonansu ma daga aljihun gwamnati ake biyan ma'aikatan ruwa. Ba yi haka ba ne? Ka zo ka ce mu kaiwa. Abu ne da ya zama dole. Ina nagartacce yake. Ba kuma muna nufin akwai wanda yake sent ba ne ko nagartacce wanda ke kwata-kwata baya laifi. Waye shi? Babu shi. Duk mutum da ka sani yana da laifi. Kullu ibn Adam khata
وَخَيْرُ الْخَطَّائِينَ التَّوَّابُونَ. Each and every human being is bound to be a sinner. Has the potential, is a potential, mark you, potential sinner. But the base of the sinners are those that are oft repenting. Repenting. Saboda haka dole ne ku kula da wannan. Kuma in the process, waɗanda har suka kai ma Qur'ani suna masa izgilanci, a samu wani katoton arne wai ya karanta Qur'ani a campaign ɗinsu a Sokoto. Wannan ba cin mutuncin littafin Allah bane? Yanzu kai maka daɗi kai a matsayinka na musulmi? Bai aina imanuk. Wata kuma ta kakkare Qur'anin a Gombe tana karin alana shara wa rafana kas inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kitabullah al-Qur'an al-Karim. Wai me zafi haka ne dan Allah? A kamfen ɗinku kila a cikin jam'iyyar ku, kowace jam'iyya ne, ai kuna da alaramomi da suke son misali, ku zaɓi alarama na yi mu karatun Qur'ani mana at least. Amma ku yi mana wasa da Qur'ani? Kitabullah? Wai ana neman mulkin duniya? Ya Allah,